danna tafkirai sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yanda za a sanar da kai duk lokacin da muka dora sabon shiri. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tafi daga Allah madaukakin sarki mai kowa mai kowa. Tsira da amincin Allah su tafi daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafarkin iska mai zafi. Wanda ya mafarkin iska mai zafi tana busawa. To wannan an ce wata rahin lafiya ce mutum zai. Allah ne masani. Tamata bi hamdu billahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don samu sabon bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar